wata dottijiya akuyanta sai ta mutu. Shi kenan sai ta ɗauko akuyanta ta kawo a raya mata. Ta kawo a raya mata akuyanta tunda ba an ce ubangiji ba ne. Shi kenan ta ce akuyarta ta mutu, ita kuma tana daga cikin masu da'a. Ga akuyarta da gawan akuyanta rungumu ta zo fada, ya ta yi kicibis da Hamana. To Hamana tun da ya ganta ya san za ta bude musu aiki, sai ya nemo akuya babba sai ya bata, ya ce ai fir'auni yana cin yana tufa man halittar raƙuma. Mashkul an wuce awaki, yana cin yana ta ƙoƙarin kira halittar raƙuma, saboda haka yanzu bare samu daman ganin ki buga akuya. Dattijiya ta yi murna, ta yi godiya, ta tafi abunta. To fir'auna bayan ya fito sai yake tambayan Hamana, ya ce mishi ya dai yau fada, ya ce ai wata dattijiya ce ta zo da akuyanta, wai muraya mata. Ya ce to ya kuka yi? Ya ce akuya na bata. Ya ce ka yi kokari, ai ni ma yau Hamana baka san wahalan da halittar raƙumin nan ya bani ba. Shi ne Hamana ya ce ala Hamana ya fir'aun, ya ce ranka daɗe haddani. Ya ce ni da ni ake dildin kuma ni ma ka ce mun wai yau ka halitta raƙumi ta baka wahala. Shi yasa su tare aka kashe su, tare da Hamana da Fir'auna tare aka kashe su lokaci daya. Ya ce mishi ai yau Hamana na sha wahala wajen halittar raƙumin nan. Hamana ya ce mishi yalla bai haddani. Yan duniya ne mana.